yau ga muna mun zo wannan sati kuma za mu yi magana ne akan magana kan shaye-shaye. Shaye-shaye na dai daga cikin abun da yana lalata matasa musamman namu wannan zamani, wa'inda Allah ya ba su ikon su yi magana da bakinsu su fada don a gyara, da wanda suke da dama iko da hannunsu ko da karfinsu ko da kudinsu, ya kamata kowa ya zo ya sa nashi hannu domin mu ga yadda za mu taimaki kanmu, mu taimaka wa matasanmu wanda mutanen kirki ne amma mafi akasarinsu wanda suke shaye-shaye nan da sun samu daman da za su gyara, an taimake su za su iya gyarawa. Abin da ya sa na yi wannan magana shine duk abin da na kawo yawanci na yi misali da jihar Kano saboda nan ne na fi zama, it's my headquarter. Misali a nan shine zan fara daga lokacin mai girma tsofon gwamna kuma sanata mai ci a yanzu wato Malam Ibrahim Shekarau. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau ba mu ce shi mai ta'amali da kayan shaye-shaye ba ne ba, a'a. Kuma ba mu ce ya ce a rika yin shaye-shaye ba ne, a'a. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau a cikin gidan gwamnati, saboda samun dama da masu shan kwaya da sai da kwaya suka yi, wallahi talahi a cikin gidan gwamnati ake sai da kwayoyi da kayan shaye-shaye, kowane iri kayan shaye-shaye da ka sani ana sai da shi a cikin gidan gwamnati ake sai da shi. Ba a kwaba masu ba, ba a sawata masu ba, ba a hana su ba. Wannan abu ya kawo lalacewa matasa da dama a jihar Kano. Bayan nan sai Allah ya kawo mai girma tsohon gwamna kuma tsohon sanata wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Lokacin da Allah ya kawo shi ne ma mutane suna gani kamar wannan yana kama da ma yan girgiri. Amma iko Allah lokacin da ya zo sai ya hana wannan abu da ana yi a cikin gwamnati. In 1 week he erased everything, ya goge duk wani mai sai da kwaya an hana a cikin gidan gwamnati. Hasafi ma gurin ne aka gina office din mataimakin gwamna. Da ta kai ga Kwankwaso yana kama wa'inda suka kishiriwa suka zama kangararru a unguwa, aka gina musu gurin gyaran hali a Kiru. Wannan abu a wannan lokaci ya taimaka. Kwankwaso ba fa ina yi mashi saboda ni ba kanku dauka ba ina yi ma Kwankwaso campaign bane, wallahi ina fadin gaskiya ne abun da yayi. Inda yayi kuskure ina fadi, har mabiyan shi suna zagina, I don't care. Amma inda yayi daidai fa ni zan fada haka hali na yake. Shine problem na, ba wasu ba su gani mini. Ni cikakken dan APC ne, har yanzu ina yi APC kuma ban gara nan bari APC ya yanzu ba. Amma in gaskiya ya zo mutum ko baya APC zan fadi ya kashi. Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso a wannan lokaci ya yi kokari ya dakile harkar shaye-shaye, sannan shi ne mutum na farko da ya hana ya saita harkar daba da rigiman farauta a Najeriya. Wasu za su tambaye ni me yasa na ce haka. Abun da yasa na yi wannan magana shine duk rigiman da ana yi a Najeriya kaf inda rigima ne na kasan Hausa, zaka ji an ce rigiman ya da kori da kura, ya fito asalin shi daga jihar Kano ne ya samu. Haka mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya kirawo yan kura, ya kirawo yan ya da kori, ya hada su, ya yi masu sulhu. Irin su Malam Sani, irin su Dan Asaban Dodo da sauransu dai, wa'innan manyan akwai wanda har su mutu ga Allah ba su kara koma irin wannan rigimar na daba. Bayan wannan an samu sauki. Wannan sauki ya taimaka ma matasa a jihar Kano. Zuwa wannan gwamnati namu sai mu ce na lillahi wa inna ilaihi raji'un, because a wannan gwamnati namu ita ta kara dawo da daba ya zama sabo. I'm saying this, ba wani dan siyasa da ke jihar Kano da ina zuwa kofar gidan shi in je na je maula. Shi yasa ina magana da na ga dama a santa na ga dama, I don't care. Kuma zan fadi gaskiya ne, ba zan yi mafi kazafi ba. Wallahi wannan gwamnatin ya dawo da harkar daba danye a jihar Kano. Wanda ba zan ce mai girma gwamna shine ya dawo da shi ba, amma makarraban shi da suna tare da su yana kallo, suna maganganun da suke yi ya fi na 'yan daban zafi. Za su faɗi mummunan kalamai wanda zai haɗa fitina, amma ba hana su ba. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutane sahabbai suka yi wata magana, idan bai yi hani akan ta ba, to wannan bata zama laifi ba. Amma duk abun da yayi hani akan shi ya zama laifi. Don haka duk abun da manzo Allah ya ga zai zama laifi ko zai haddasa da fitina, yana yi magana akan shi.
to ya kamata babba kowaye idan ya ga an yi abu ba daidai ba to ya yi hani. To idan kuma baka yi hani ba ko ba kai ba kamar kai ne fa. Abun da ya muhalli shayi na wannan magana shine wayanda Allah zai ba mulki gaba ba mu sani ba. Wala Allah zai ba mai girma mataimakin gwamna gawuna ne, wala Allah zai ba aba gida ne, wallahu alamu, Allah shine ya sani. Amma shawara ta abun wannan mutum biyu ne. Wannan abun da na faɗi duk sun sani, sun ma fi ni sani shi. In karya nike sun ce ka baba Chinedu maka da ne bai kamata mu saurare shi ba. In gaskiya nike faɗi duk kun sani. To ina ba da shawara. Zan fara ta kan mai girma mataimakin gwamna. Idan kai ne Allah ya ba mulkin Kano, to wannan kurakuren ya kamata ka gyara su, ka duba me za ka yi domin hana shaye-shaye a jihar Kano, domin taimaka ma matasan jihar Kano akan harkar shaye-shaye, domin shaye-shaye nan shine yana haddasa da daba da kashe-kashen da ake yi. Idan kuma Allah ya ba mu abba gida-gida, to abba kai ma ga abu na kanka. Wurin da mai gidanka ya cire takalmin shi kai ma sai ka sa. Abun da yana nufi a nan, lokacin mai gidanka ya yi kokari ya yaki da wannan abu, kai ma sai ka dora akan inda ya dora. Inda kuma ka ga kuskure ya yi sai ka gyara. Mu yi kokari wurin hana matasa shaye-shaye. Wallahi idan ka shiga unguwanni cikin jihar Kano, ba uya Kano ba Najeriya, mafi akasarin iyaye complain nasu abun da yana damun su shaye-shaye na matasa. Wannan abu muna daukan shi kamar banza, muna dauka ba komai bane ba, kuma shine matsala cikin al'umma. Wannan magana idan ya bata ma mutane rai, a yi hakuri da halina, haka zan ci gaba da wani dora wani magana in ya zo shi ma, ko ya yi maka ko bai maka ba, in ji na ga gaskiya kai.